wannan ba ta bata lokaci. Kabiru mai ankuwa santir sha na jifa Haruna Abdu 10 second na baku. Cha in ba kokowa ba ina Haruna Abdu ina Kabiru mai ankuwa a dai kama wai kai shi ne Kabiru mai ankuwa ya hada Haruna. Kabiru mai ankuwa hankali wai kai Haruna Abdu ka bi hankali karka da kanka wallahi Haruna Abdu haba Haruna biya hankali yan kabu na can bakin kowa Haruna Abdu gine har sun sa ranar ci suke kai Kabiru mai ankuwa akwai kokari wallahi Haruna Abdu kar ka biyo shi biya hankali Haruna Abdu kai na rance da Allah Kabiru mai ankuwa shiga yake wallahi Kabiru shiga yake billahi lazi Kabiru mai ankuwa shiga yake wai kai wallahi bai da tsoro kai Haruna Abdu ya kada shi kenan abari ya bada kai abari ko abari diba kai ba da karin ciya kada Kabiru magana saurara yanzu demi final gobe sai nani ya mai ya koma ya kuba jika 100 salele gobe da tsaye an gogo ne